danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mu da labarin so kashi na 7. A baya mun tsaya inda Aisha suke waya da Mahmud, a yanzu kuma za mu tashi daga nan El Mahmud TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya El Mahmud TV. Ina muku fatan alkhairi. A wancan satin na tsaya a daidai lokacin da Aisha take waya da Mahmud ummati sallama. Kai. Hanyar kana yi na. Aisha take waya da Mahmud ummati sallama domin ta gaya mata abinci ya kammala. To, tana shigowa sai ta ajiye waya, Mahmud ma ya ajiye waya, suka tafi. Aisha ta fita ta ci abinci, can Mahmud shi kuma yana cikin alhini, tunani ya dugunzuma, hankali ya tashi. To fa yana cikin damuwa, ko da yaushe babu sukuni. Idan ya je shago ba sukuni, sannan haka idan yana gida ma babu sukuni. Haka in ya kwanta bacci ma babu sukuni, shi waya ba ta gamsar da shi da jin muryar Aisha. Burinsa kawai ya za a yi ne ya ga Aisha tun daga ranar da ta bar gari ta koma garinsu. Mahmud ya shiga cikin damuwa sosai, kasancewarsa bai taɓa yin soyayya ba, sannan kuma bai taɓa kwatanta yadda ake yi ba. Yana cikin tunanin hakan sai ga sallamar Salim nan, assalamu alaikum abokina, da fatan dai ba nan tunanin da ka saba kake yi ba. Ya ce to ya zan yi Salim? Salim wannan tunanin shine yake ta damuna. Tunaninta ne ya hana ni sukuni, ya hana ni sakat. Hatta ma a yanzu ji nake wani lokacin ga abincin masu yanzu na kasa ci, saboda kawai soyayya nan ta riga ta shi mun gurbi a cikin zuciyata wanda ba zan iya cirewa ba. Yace gaskiya ne Mahmud, amma Mahmud me zai sa ba za ka saisaita zuciyarka akan san da kake baiwar Allah nan ba? Yace ni ma ina son saisaita, amma kuma ta yaya zan saisaita soyayya ta zuciyata? Na yin saisaita na kasa. Wai Salim menene shawara ne? Ni fa idan ban ga Aisha ba za a iya samun matsala, kuma na san dukkanin abin da nake so Salim kana son sa. Menene mafita akan san da nake wa Aisha? Yace na san mafita dai kawai ka je ka ganta, amma kuma hakan ba zai yiwu ba. Yace ka kawo mafita mai kyau, ina son je ganta. Me yasa ka ce hakan ba zai yiwu ba? Yace tabbas ba zai yiwu ba, saboda aya za ka bar su umma da uba? Ka sani cewa fa kai kake kula da wani nauyi daga cikin gidan nan, kuma idan ka tafi waye zai kula da su? Yace ka gani haka ne kuma fa, amma kuma rayuwata idan na rasa ta waye zai kula da su? Ka sani cewa idan har ban je na ga Aisha ba, to ƙarshe fita kasuwar ma zai iya gagara a wajena, saboda tsananin san da nake wa Aisha ya wuce inda ake tunani. Salim ka fahimce ni, ka gane cewa ina son Aisha ne da zuciya ɗaya, ba wai da wasa ba. Ta sace ni fiye da yadda kake tunani, sannan kuma ba zan iya cire ta a cikin zuciyata ba. Salim ya ce haka ne, na san so yanda yake, saboda ni na taɓa yi. Sanadiyyar yin da na taɓa yi ma shi ya saka ba na hana ka wasu abubuwa da kake, saboda na san kaddarar ka ce a haka. Baka taɓa soyayya ba, shi ne ya saka ka shiga wannan halin. Amma Salim ka rinka ragewa, kar ka saka abin ya zo ya dame ka har ya wuce yadda kake tunani. Ya ce ina so in rage, kuma ni ma ina so in cire. Da hali da na cire Aisha a zuciyata gaba ɗaya, in daina tunaninta. Ya ce to Salim, ina so in je in ga Aisha, me ya kamata in gaya wa umma da uba? Gaskiya ni dai gaskiya ba ni da mafita a nan wajen. Ya ce haba kar ka ce haka Salim, ka sani cewa duk abin da ya yi zafi a gare ni kai nake samun gaya, kuma kake nema mafita. Tun muna yara muke tare da kai, baka taba guduna ba, haka ni ma ban taba gudun ka ba. Duk abin da ya dame ka ya dame ni, haka ni ma duk abin da ya dame ni ya dame ka. Me zai sa ka ci haka? Yace haka ne Salim, haka ne Mahmud ka sani cewa ba na son abin da zai zo ya cutar min da rayuwarka ko yaya ne. Ina son kasancewa da kai, saboda kai aboki ne na gari, mutum ne kuma wanda ya san me yake yi, mai ilimi kuma mai tunani da hankali. Yace haka ne Salim, ba wai ni kaɗai ba, kai ma haka kake. Halinmu ne a haka, kuma tun muna yara muka taso tare. Yace to mafita dai yadda za a gaya musu, in dai har kana so ka je zanen sai dai a yi wasu umma da abba ƙarya. Sai Mahmud ya shiru ya yi jim. Yace kuma kaga tun da nake ni ban taɓa yi umma da abba ƙarya ba. Duk abin da zan yi fitowa nake gaya musu gaskiya, shi ya sa ma abba ya yarda da ni. Ko me aka zo a gaya mai aka ce ga na yi, zai ce a'a na wannan mutanen da suke zuwa a baya suke kai masa karata, wanda ni ban musu laifi ba. Zai ce shi bai yarda ba, amma kuma zai dai bi diddigi ya ga menene yake faruwa. Kuma ban tana ma je ni mai ƙarya yanzu, kuma in ya gane ƙarya nake mai ba zai ji daɗi ba. Kuma ka sani cewa Allah yana gani da idan har yau mahaifina ƙarya da mahaifiyata, ka san Allah zai tambaya ta akan haka. Yace haka ne,
amma in dai har kana so ka ga Aisha, in dai har kana so ka ganta, dole ne sai ka yi masa ƙarya. Ya ce to yanzu me kake so mu je mu gaya masa? Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun yi wasa. Ka danna subscribe da ƙararrawa labarin so. Ya ce ba ka gama karatu kana ce musu zaka nemi aiki ba, ka tura a yanar gizo-gizo? Ya ce eh haka ne. Ya ce to ka ce an kira ku Abuja za ku je tantancewa in Allah sa ka haure to. Haka ne. Eh haka ne to ka ce mun a wani gari suke ma? Ya ce a garin Nasarawa, ta ce tana cikin wani gari wanda sunan garin Akwanga. To Akwanga na taɓa jin labarin Akwanga nan a cikin Nasarawa, amma dai kuma fa garin da nisa sosai, sai ka yi takatsantsan, kuma ba gari ne irin naku na nan ba, akwai bambanci da nan. Kuma ka ga kasance in ka je ba zuwa za a ɗauke ka ba, akwai matsala babba. Ya ce to kai dai addu'a za ka yi mun, mu je yanzu dai mu samu sabba. To jim kaɗan sun tafi kenan, Aisha tana can a gida tana ta jimami. Lokacin da Abba ya shigo ya tarar da ita da mahaifiyarta suna magana, tana ta dannan waya, bai ma kula ba. Bata kula da Abban nata bai ya shigo, ai Allah sarki, tunanin Mahmud ne ya rufe ta, wanda ba ta tuna komai ma, ta manta da koma me take yi. Tana ta danna waya har Abban ta ya wuce ta gabanta, ya dawo ya wuce, ba ma ta san ya wuce ba. Sai abin ya bashi mamaki, ya ga ba haka take ba. Ko da yaushe idan har ya shigo tana tarabarsa da mutunci kuma tana girmama shi, amma daga dawowarta da tafiya bata gan shi ba ma, kuma lokacin da ya ganta ta dawo bata gaida shi ba, haka ya wuce ya shiga ɗaki ya fito, sai abin ya bashi haushi. Sai ya tunanin wannan wayar ita ta ɗauke mata hankali har ta kasa sanin mahaifinta ya dawo. Sai warce wayar, ya ce to shikenan, tunda har baki waya ta hana ki san mahaifinki ya dawo, abbanki ya dawo, to na warce wayar na ajiye ta. Sai ta ce Abba dan Allah ka haƙuri Abba, wallahi kaga gaba ɗaya na ya ce ba wani nan, waya dai ta ɗauke miki hankali, ta saki manta da mahaifinki ko? Ta ce ba haka bane Abba, ni dai wallahi ba wai ina waya ce ta ɗauke mama. Ya ce to shikenan, yanzu dai ya cika baro mutanen cin ya takardu sun haɗu ko? Sai gaisa da Abban ta suka je suka zauna kamar yadda suka saba yi. Ya ce to aka ya nuna ta ɗau takardu ta bashi, takardu sun yi kyau. Shi kuma ya ce to a gobe-goben nan nake so in je in kai makaranta, saboda ki je ki ci gaba da karatun ki dora, saboda tsaro ba na son ki luzin karatu ko kaɗan. Ɗan yarinya ta ce Abba na gode sosai, na gode. Abba ya naga ka ƙara bulbul ne, ya ce za ki fara ko? Sai ya mata wasa a yanda suka saba ita da mahaifinta. Mahaifinta attajiri ne sosai a garin Akwanga, yana daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa wanda suke harkar shinkafa na garin, na sufuri na zuwa da dawowa, wanda suke shigo da ita suke sayarwa matasa, kuma yana da adalci a harkar kasuwarsa. Amma sai dai bashi da ɗa namiji, yarsa ɗaya ce tallin tar, ita ce kuma Aisha. Yana ji da ita fiye da yadda ake tunani, domin yana ƙwallafawa a ransa ita ce za ta gaje shi. Aisha kuma ta kasance ya ce mai hankali, mai nutsuwa, sannan kuma mai girman mutane, mai girman manya. Haka dai ana zaune, Aisha tana ciki, mahaifinta ya shiga ciki domin ya watsa ruwa ya huta, saboda ya ɗebo gajiya a kasuwa. Mamu sun karasa gida kenan, shi da abokinsa suna zuwa suka tarar da abbansa kofar gida yana zaune, ya je aiki ya dawo. Abbansa ya kasance mutum ne mai son karatu, da mun idan ya dawo daga aikinsa zai zauna ne a kofar gida ya yi tilawa, an baya tilawa to yana yin takara ta alkur'ani. To suka dunguna suka gaida abbansu, lafiya ya ce yana ka dawo yanzu, bacin baka saba dawowa yanzu ba. Ya ce wallahi Abba, yanzu nan wani albishir ya same mu akan Mahmud ne ya samu gurbi na aiki, za a tantance su a Abuja, in Allah ya taimaka kaga sai ya wuce zai je da takardunsa. Ya ce okay, kana nufin za a samu aiki a can kenan? Ya ce wani aiki ne dai wanda aka kira su za su yi wannan. Suka dai rufe mahaifinsu ba tare da ya gane abin da yake faruwa ba. Ya ce okay, to Allah ya taimaka. Shi ko tsiya ma bai bi diddigin zancen ya yi ba, saboda ya yarda da 'ya'yansa ba su taɓa mai karya ba, sannan kuma ya yarda da su akan halayensu da ɗabi'unsu da yanayin tarbiyyar da ya ba su. Ya ce ku tashi ku tafi, ku shiga ciki. Suka yi ga ciki, suka tattar da ummansu tana zaune tana tankaɗen gari. Suka zuwa to yau ya na ganku kuma da rana, bacin kuma lokacin kulle shago bai ba. Ya ce wallahi wani albishir muka zo muka yi miki. Suka tace magana suka gaya mata kamar yadda suka gaya abbansu.
ta ce ai wannan abin farin ciki ne, Allah ubangiji ya taimaka, Allah ya jiya. To yaushe za ku tafi? Ya ce ina sa rai nan da sati ɗaya insha Allah zan je. Ku biyun za ku tafi ko kai ɗaya? Ya ce ni kaɗai ne. Ya ce to kai ɗin kuma sai yaushe? Ya ce ni umma da saura, ai ni kin san sai a hankali, ni kwakwalwa ta ba ta ja kamar tasa. Ya ce awo za ka yi man abin da ka saba ko? Ya ce haba umma ni na isa. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.